Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a tashar tamu mai albarka ta hasken Afirka. Idan wannan shine karin ku na farko na zuwa tashar tamu ta hasken Afirka mai tarin albarka, ku danna mana subscribe ku kuma danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan zai taimaka muku wajen samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗora shi. Tashar tamu ta hasken Afirka ta nutsa bincike matuƙa gaya wajen gano muku gaskiyar al'amari dangane da wasu hotuna na shagalin bikin Hamisu Breaker da momi Gombe ke karaɗe shafukan sada zumunta, ko kuma na ce sun ma karaɗe shafukan sada zumunta. A binciken da tashar mu ta hasken Afirka ta yi don gano muku gaskiyar al'amari, mun gano muku cewa wannan hotunan da suke karaɗe shafukan sada zumunta na shagalin bikin Hamisu Breaker da momi Gombe babu gaskiya a cikin wannan hotuna. Wasu ƙwararrun masu haɗa hotuna ne kawai suka zauna suka tsara suka haɗa su kai ka ce gaskiya ne. Kada ku manta ku danna mana subscribe ku kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment don samun labarin namu a duk lokacin da muka ɗora su.